ita ce ya zama zai iya kulawa da ki kuma zai iya kasancewa tare da ki iya tsawon rayuwarsa kuma wa ba so nake mutum ya kasance a gefe na ba iya tsawon rayuwa ba ce da shakuwar kusanci me bambancin tarayya da kuma kusanci da ke haka dai kana sake tambaya ta kinga ina tsammanin hakurin biyuwa daga duk wacce zan aura zuwa saboda ni ma zan iya biyuwa wayo Allah na kwarai wayo Allah na ba zan biyu ba kuma ba na son kowa ya biyu a kaina ka tambaye ni me nake tsammani daga rayuwar aure na in kana so zan amsa ma kwarai na sani Idlifa na sambar ne cinye ni a'a ina tsammani gagarumin shauki a rayuwar aure na jinjinan na gode a wannan I'ma care with this music and making something possible. yayi nesa da zahiriyar rayuwa falsafofinki ba za su yi aiki ba rayuwar aure sun fi dacewa da neman tazubar kin ga yanzu ki saurare ni ina tsammanin mata ta kware ne a hali na gari yaya sannan a saman dukansu soyayya wannan shi ne kamar yadda kowa zai tsammani duba da kaiwa na zan samu mace da ta daidai da bukatata zan yi aure na ne zaman farin ciki kuma ke kuma kawai za ki kare a zarewa ne wannan shi ne ra'ayina ra'ayin kashin kaina sai an jima kauna mu kaina a banza kauna gaskiya ka ɗau zafi a ta gefe zan yi ma wata tambaya tasowar rana kake so ko saukarta tasowar rana ni kadai nake so Music and ni ne making ra'ayin safiya something ne possible. ki gane hakan ko ni ko saukar rana nake so a bina amma ka san me yasa